Ƙirƙirar hotuna da AI abu ne wanda yake kamar wasa a daidai wannan lokacin. Amma me za ka ce idan za ka iya ƙirƙirar bidiyo da AI kamar wannan ko kuma wannan, ko kuma ka ƙirƙiri entire movie wanda za ka iya yin creating na social media account kamar YouTube channel, Instagram account, ko ka buɗe TikTok page wanda za ka riƙa samun thousands of views and thousands of followers, ka riƙa samun kuɗi online. Bari mu kai ziyarar gani da ido zuwa pejin wannan mutumin. Ku diba followers ɗin shi da kuma irin ainihin bidiyoyin da yake ɗorawa akan wannan account nashi, ko in ce wannan pejin nashi, dukkaninsu an ƙirƙire su ne ta hanyar AI, kuma yana samun thousands of followers and thousands of views. Manta da wannan, ka kalli wannan AI movie trailer da na ƙirƙira ta hanyar I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last. Amazing, right? A cikin wannan bidiyon zan na muku step by step yadda za ku ƙirƙiri bidiyo irin wannan ko kuma ma wanda ya fi wannan, saboda ku biyo mu step by step a cikin wannan bidiyon. Idan wannan shine farko zuwan ka a wannan channel, kana tare da tashar HIKIMA FASAHA TV, kada ka manta da mana subscribing, sa'annan ku yi liking, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Da na saba a cikin bidiyo irin wannan nakan bi komai step by step, a cikin wannan bidiyon ma zan bi muku shi step by step. Abubuwa guda biyu kaɗai kake buƙata domin generation na bidiyo ta hanyar AI. Na farko, script. Script shine rubutun da za ka yi amfani da shi domin AI ya ƙirƙira maka bidiyo ko kuma hoto da rubutu wanda za ka saka wa AI, sa'annan sai ya maka da wannan hoton ko wannan rubutun zuwa bidiyo. Na biyu shine AI tool, ma'ana AI ɗin da za ka yi amfani da shi domin ya ƙirƙirar maka wannan bidiyon. A cikin wannan bidiyon na ga muku AI tool wanda za ku yi amfani da shi, wanda it is very simple kuma yana ba da high quality videos. Bari mu fara da mataki na farko, wato script. Script dai kai tsaye yana nufin idea da kake da ita a cikin kanka wadda za ka zo ka rubuta ta a ƙasa wadda kake so ta koma bidiyo, ko kuma kai tsaye ka yi hidden zuwa ChatGPT ka tambaye shi ya baka idea, kuma ka ba shi dama ya ƙirƙirar maka prompt wanda za ka yi amfani da shi domin generating na videos wanda za ka iya customizing a yanda kake so. Idan ba ku manta ba, a bidiyon baya na muku bidiyo akan yadda za ka sa ChatGPT ya ƙirƙira maka prompt. Idan ba ka kalla ba, ka kalli wannan bidiyo ɗin, sa'annan ku je a website ɗina, akwai prompt ɗin da za ku iya amfani da shi wanda za ku sa AI ƙirƙirar muku prompt na generating na videos ko kuma labaru wanda za ku iya ƙirƙirar bidiyo a kansu, sai ku canza prompt ɗin daga maimakon hoto sai ya koma bidiyo. To ni a cikin wannan bidiyon ban buƙatar yin amfani da ChatGPT, already ina da idea ta akai, don haka zan yi amfani da ita domin ƙirƙirar bidiyo a cikin wannan AI tool. So a yanzu already ina da idea, don haka kai zan je zuwa ga mataki na gaba, shine generating na bidiyo a AI tool. So a cikin wannan tutorial ɗin zan yi amfani da wannan Minimax AI. Akwai AI tools da yawa waɗanda za su baka dama kai generating na bidiyo, amma wannan shine na samu mai sauƙi wanda za ku yi amfani da shi. So wannan AI tool ɗin idan ka shiga kai creating na accounts, za su baka kwana 3 free trial wanda za ka yi amfani da shi kai creating na ko bidiyo nawa za ka iya generating. So bayan kwana 3 kuma za su baka dama, a kullum suna baka credit 100 wanda za ka iya ƙirƙirar bidiyo 3
a kowace rana. To link ɗin wannan AI tool ɗin za ku iya samun shi a description na wannan bidiyon. Bayan kun bi wannan link ɗin, idan kuka yi ƙasa za ku ga inda za ku samu link na wannan AI tool ɗin. So bayan kun je kun creating na account ya kawo muku wannan pagin, za ku danna akan wannan button ɗin na ƙasa mai alamar star, wanda shine zai baka daman ka je interface ɗin da za ka yi pasting na text ko ka rubuta text ɗin da kake so ya koma zuwa bidiyo. So ni zan yi amfani da wannan text ɗin, zan yi pasting ɗin shi kamar haka, sa'annan sai in zo in danna akan wannan button ɗin da kuka ga alamar 30 a cikin shi, ma'ana za a ja coins credit guda 30. So kana dannawa kai tsaye za ka ga ya fara generating na wannan bidiyo ɗin, so sai ka bashi lokaci. So kamar da kuke gani gashi a yanzu bidiyo ya ready, idan ka duba gashi nan is very perfect. So yanzu idan kana so downloading din shi kawai zaka danna aka wannan button na download, wanda kai tsaye zaka ga cewa kayi downloading na wannan bidiyon. To ta haka zaka iya kirkirar duk wani bidiyo da kake so, ya danganta ga yadda ka siffanta mishi yaya kake so bidiyon kai kasance. So zaka iya kirkirar entire movie, ma'ana zaka iya kirkirar film virtually ba tare da kayi shooting da camera ba, duka ta hanyar AI, kuma kana samun followers da views a YouTube channel ma. Za ka iya monetizing na channel ɗinka kuma kana samun kuɗi da shi. Kawai dai kamar yadda na faɗa a farko shine ka san idea ko kuma scripts ɗin da za ka yi amfani da shi domin generating na wannan bidiyo ɗin. So a yanzu mu ɗauka cewa kana da hoto wanda kake so kamar da shi bidiyo, ko kuma akwai wani AI tool da kake so ka yi amfani da shi ka yi generating na hotuna wanda kake so ka zo nan kamar da su bidiyo. So simply bayan ka yi generating na hotonka, misali kamar irin wannan, so abinda za ka yi shine sai ka zo a nan a cikin wannan AI ɗin za ka sake dannawa akan wannan button ɗin. So bayan ka danna za ka ga alamar da aka saka alama ta hoto, so kana danna shi zai baka dama ka yi uploading na hoto, sai ka zaɓi hoton da kake so. So a nan gefen text abinda za ka yi shine sai ka koma daidai irin prompt ɗin da ka yi amfani da shi kai generating na wannan hoto ɗin, kawai ka je ka yi copying shi kai pasting a nan, sai ka danna akan generate, za ka ga daga ƙarshe ya baka result kamar yanda kake so. Misali idan kuka duba wannan za ku ga cewa hoto ne na ƙirƙira, sa'annan na zo a cikin wannan AI ɗin na mayar da shi bidiyo, kuma it is looking very cool. So kai tsaye da za ka yi amfani da shi kenan. Sai abin da ya kama daga sani game da wannan AI shine bayan wannan kwana 3 na trial sun wuce, so a lokacin da ka zo generating na bidiyo wani lokacin za ka tarar da taro. So idan ka cimma taro za ka bi layi tun da free bashin kake amfani. A ƙasa misali a nan za ku ga cewa sun saka ko mutum nawa ya rage da kuma minti nawa za ka jira kamin bidiyon ka ya fara processing. So za ka iya minimizing ka bar pagin ka je ka ci gaba da harkokinka. So mintunan da sun wuce kai tsaye zai fara generating na wannan bidiyo. So abu na ƙarshe ko in ce mataki na ƙarshe shine yanda za ka haɗa bidiyon ka bayan ka kammala. Mafi yawa ba sa buƙatar sai ka je ka musu wannan editing. Kawai abin da za ka yi shine za ka iya amfani da CapCut ko kuma wani video editor da kake amfani da shi, wanda za ka iya yin amfani ka ɗan yi zooming ka ɗan gyaggyara ta yanda za ka cire wannan ainihin watermark nasu, tunda a free bashin kake amfani da shi, don haka za su saka maka watermark. So za ka yi amfani domin cire wannan watermark ɗin, kasancewar idan ya fito da watermark abin bai zama as professional as it's supposed to be ba. So don haka za ka iya zuwa ka gyara wannan. Duka anan na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku manta da min subscribing, liking da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.